buduruwa ta nema ƙarya ka ce mata babana mai kuɗi ne jiyo ƙarya ta ce ta ƙari ana ji ta ce a kawo sharar ma ka ce babu akwai chips muna da kai muna kai kiska ne ni ba ya ki sai da muka yi da shi ne a'a ina gaya miki bacci yadda na damu da ke sosai da serious ina gaya miki je ka mu wancan wannan buduruwar ka ce ke nan wannan ai ba kalan ka bace assalamu alaikum alaikum salam barka Allah bai ya aiki alhamdulillah wani taimako da zo ku da mun da Allah na fa kun sai abinci a ji da ka aida kai bukata to aradina Allah gama da ƙasa da ni kaga na baka ba ka faɗa mana buƙatar ka kawai muna sauraron ka buduruwa ta nema ƙarya kun gane na ce mata babana mai kuɗi ne jiyo ƙarya ta ce ta ƙari ta ce dole sai an zo restaurant kuma na ga kaf garin nan kaf area nan babu gun da ake so da abinci lafiya mutum ya abin nan full package kamar nan shine na zo dan Allah ku rufa mun asiri naira 1000 nike da shi za mu zo da ita duk abin da ta ce a siya a kawo mata a kawo kada a kawo mata abin da ya wuce 1000 ka gane kana ji ta ce a kawo sharar ma ka ce babu kana da kashi duniya gare ka kawai dubu nake ne wato babu da kaka da mu ciwon da namiji ai da namiji Allah insha Allah saboda dubun nan na da ina dawo ta kaka da mu Allah ka je kai ka zo da ita ko wani abu ne ba za a bani dan ka ba ka je ka dawo in je ka dawo za a baka ko banta ne ba za ku bani dan su ba sai ka dawo in je ka zo da ita za a baka babu lafiya na gode ba a ajiya na gode maza hankali haka ba shi ne ma kai kai maula a can kuma sai ma nan ma ka zo ka samu na rami haka ake wannan buduruwar ka ce ke wannan ba kalan ka bace ita ba ga fara ba ce soft touch kai kuma ba dan ka ba ga kanan to ai dai ni ba dan tilo bane wai tsaya kuma yana da hankali ni wata ne ne na kamar abin da ne wata bai ce Abuja ne kalan gidan wani abin Abuja wanda ta yi ake Beta! Pom! Yes, da kake bukata. Me kike so ki? ina son jollof rice A ni da yake kasar na dade ban fito ba. Tun a America da wata fakiya ta da mana su. Ko mutum Bibi amma me yasa baka ce mun baka ce ba ai saboda kin gane kin san da kuma organization din Qarya haka ne musamman ma Najeriya ba wallahi amma inda a Dubai ne sai dai sati wata abinci ba saboda akwai wani abinci in ka ci abincin kin gane sai ka rike baka nema abin da zaka ci Baby. na baby na Baby. baby gaskiya wannan bai mun ba wannan bai mun ba Bai maki ba? Beta! So. Kai ya haka yi. Wannan abincin ta wata stand ne. Ɗaya da na ce ka kawo man ta yan China, me kike so a kawo maki? Na kanki da duk abin da kike so ko me ne ki magana. Kin san babana don ne. Za a kawo maki. akwai chips
muna da shi. Burger fa. Shi ma akwai. Akwai shawarma? Muna. Baby ya. A tunawa ne da ɗazun da muka zo muka mitin da irin masu sai da abinci na ɗazun. Ba kana kun ba? Ba na kuna da. Je ku ta gida mu. Ci gaba. Sai kuma me ke bukata? Ina so a kawo min burger, sai mustard, spring rolls, da kuma take away din nan. Okay? Kai. Ba da yalla ba ka san me da tuna? Wancan kwanakin na bayan ka zo da buduruwa restaurant. Yana 1,000 ka ta isa. Ka sai da abin da kake so. Zamani ya canja kuma ya riga ya yi tsada ne. Shi kenan? Sai ka min take away. To shi kenan ba da. Bayan haka ne, gari ya ne wallahi. Dan iska ne ni ba. Baby ya. Ai ba girman ka habba. Sai da muka yi da shi ne? A'a. Ba dai wasu. Faɗa min yadda kuka yi. Ke ba zo ne ba.